Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan bidiyo namu mai albarka. A yau za mu kawo muku hanya mafi sauƙi na samun kuɗi a QTS. Wasu na bacci, wasu na samun riba. Me kake yi yanzu? Na san yadda kake ji idan ka ga mutane suna samun kuɗi a online trading, kuma kana da sha'awan farawa, amma ka rasa ta yadda za ka yi ka fara wannan kasuwanci a online. Ga hanya mafi sauƙi da zan baka cikin wannan bidiyo, amma zan baka wani ɗan ƙaramin labari. Kwana 10 da suka wuce akwai wani yaro da ya kira ni yake tambaya na, wai dan Allah da gaske ne ana juya dala 10 zuwa dala 1000 a QTS? Na ce masa hakika ana juya wannan kuɗin, amma dole ne sai ka nemi ilimi kuma ka mayar da hankali kafin ka iya juya dala 10 zuwa dala 1000. A halin yanzu dai wannan yaro ya kai dala 10 zuwa dala 657, amma fa wannan aiki ne babba, ba yadda kake tunaninsa ba. Na san za ku yi tunanin wannan aiki zai yi matukar sauki, to ba sauki ba ne. Yaron nan ya ɗauki lokaci sosai bayan gwada masa wannan strategy da muka yi, wanda yake trading da shi a hankali ya kai wannan kuɗi zuwa wannan mataki. Bari in nuna muku yadda abubuwan suke kasancewa. Amma ba wannan bane abun mamaki. Abun mamaki shine yadda yaron ya cire tsoro, ya kwantar da hankalinsa, ya rage gaggawa, ya saka jarumta, ya yi aiki tukuru wurin juya wannan kuɗi. Yaron nan ya yi nasara, kuma yaron nan ya burge ni. Wannan shine ainihin abin da ya bani mamaki sosai da sosai. Amma kaifa, wani lokaci kana ganin ta kamar lissafin chemistry ba haka bane. Saka ga komai yana confusing ɗinka. Bari ka ji, akwai wani hanya mafi sauki da zan nuna maka, wanda idan ka bi yadda ya dace za ka yi nasara ka duka juya kuɗi daga ƙarami zuwa babba. Yanzu zan nuna maka wannan sirri, wanda idan ka bi insha Allahu za ka zamo ɗaya daga cikin mutanen da suke yin nasara a cikin wannan kasuwanci na QTS. Wannan strategy ne wanda yake nuna maka bambancin shiga ko fita. Na yi bidiyo mai tsayin gaske, na yi posting ɗin shi a cikin account ɗina da ke YouTube. Za ka iya zuwa ka duba Skill Forex, insha Allah za ka yi karo da wannan bidiyo ɗin ba tare da ka biya ko sisi ba. Za ka kalli wannan bidiyo ɗin kuma za ka ƙaru. Na san za ka yi alfahari da jin wannan bidiyo ɗin da ganin wannan bidiyo din. Baran manta ba, lokacin da na fara koyon trading na yi asara sosai da sosai, amma akwai asaran da ba zan iya manta shi ba. Ranar da na yi asaran dala 1600 a cikin kasuwan forex trading. Na yi tunanin trading forex kaman is like game, kaman game ne ka shiga ka yi nasara ko ka faɗi. Daga baya na fahimci ashe ba haka bane. Kana da buƙatan strategy, kana da buƙatan discipline. Dole ne sai ka yi haƙuri, ka mai da hankali kafin ka koyi wannan trading ɗin, kuma ka dinga samun kuɗaɗe sosai da sosai a cikin kasuwa. Abin da ya canza komai a rayuwa na shine na yi haƙuri, na yi juriya, na mai da hankali, na koyi strategy da zan yi trading da shi, kuma rika samun kuɗaɗe a cikin kasuwa. Idan kana kallon wannan bidiyo a yanzu, to wannan shine babban darasi a gare ka. Kada ka zuba jari da zuciyarka, ka zuba jari da tunanin yin nasara da ilimi, ba ka zuba jari da zuciya da ganin wani ya yi trading ya samu kuɗi, ni ma zan shiga in yi trading in samu kuɗi ba. Well, shi kuma baka san me ya taka ba. Menene kan ya taka? Ya taki ilimi ne daban-daban wanda yake amfani da shi wurin shiga kasuwa da fita a kasuwa. Wannan shine kadai sirrin da ya kamata a ce ka mai da hankali ka koya, domin kai ma ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke yin nasara a wannan kasuwanci ta forex trading ɗin. Sau da yawa nakan yi trading in samu kuɗaɗe. Yan uwa da abokai suna ganin kamar wani harka daban nake yi, ko sihiri ko tsafi ne haka nake samun yan kuɗaɗe. Sai in yi murmushi, wallahi ba haka bane ba. Strategy ne da kuma juriya da mai da hankali akan abin da nake yi, shi yake bani nasara. Da taimakon Ubangiji nake samun abin da nake samu a cikin kasuwa, wadda suke ganin cewa wannan abin da nake samu din
sihiri ne, inda ba sihiri ba ne menene ya sa su ba su samu ba. Nakan yi murmushi in ce ba haka ba ne, strategin ya kamata ka fi mai da hankali a kai, ta yadda za ka dinga shiga kasuwa kana fita tare da sanin ka san me kake yi, ba wai kana yin trading din kamar gambulin ba. QTEX ba zai ci maka dukiya ba, amma kana da buƙatar guidance, kuma ni ina da ita. Wannan shine sirrin, wannan shine dalilin da ya sa lallai kake da buƙatar shiga group dina, domin ka samu wannan ilimi ka amfana da shi, kai ma ka rika samun kuɗaɗe a cikin kasuwa ba tare da ka biya ko sisi ba. Ka je profile dina zaka ga wani link, kuma zaka ga namban waya wanda zaka ɗauka kai min magana ta WhatsApp, ko kuma ka danna wannan link din zai kai ka kai tsaye inda zaka je ka yi join wannan group din, ko kuma ka danna link din da zai kai ka yi rijista da wannan broker din, sai ka dawo ka ci gaba da kallon wa'annan bidiyoyin nawa da zan ci gaba da sake muku zunzurutun ilimi a cikin shi, wanda za ku ci gaba da karuwa insha Allahu ta'ala. Kai ma sai dai ka ba da labari a nan gaba. Ka riga ka sha wahala, ka bi mentors da dama jiya yau babu nasara, so wannan bidiyo dama ne gare ka. Kai kokari ka shiga cikin academy dinmu domin ka samu ilimi kyauta da za ka dinga yin trading kana samun kudadenka a cikin kasuwa. Akwai mutane da yawa a Najeriya wanda suka canja rayuwarsu ta hanyar trading, kai ma za ka iya. Kar ka ji a ranka cewa ba za ka iya ba, a'a, ka mai da hankalinka ka sa abin da kake yi a gaba, insha Allahu kai ma za ka iya din. Wannan shine lokacinka, za ka iya. Ka ɗauka wannan shine dama a gare ka na canza rayuwarka. Ka yi rijista da QTEX, ka ɗauki wannan namba ka yi min magana, zan sa ka a cikin group dina wanda za mu riƙa yin karatu tare. Ka ɗauki wannan namba ka yi min magana ta WhatsApp, zan sa ka a cikin group dina da za mu riƙa yin karatu tare. Wannan shine tunanina, kuma shine fatana. Allah ya sa mu dace. Akwai magana guda ɗaya da ban faɗe ta ba, dole ka zamo jajirtacce a wurin neman abin da kake so ka samu. Babu wani abin da ake samunsa cikin sauƙi. Ka sa hakan a ranka a yayin da kake neman komai da komai a rayuwa. Babu wani abin da za ka same shi ta sauƙi. Idan ka sa hakan a ranka, a duk lokacin da ka samu wani abu da sauƙi, za ka ɗauka sa'a kawai ka ci ka samu wannan abun da sauƙi, ba wai wayanka ko wani dabaranka ba. Fa'idan trading din wato QTEX shine za ka iya saka kuɗi ɗan kaɗan kuma ka juya shi zuwa kuɗi mai yawa. Idan ka samu asaran kuɗi kaɗan, ba zai zamo ya jijjiga ka har ya sa ka cikin damuwa har mutane su iya gane cewa kana cikin kunci ba. Wannan trading din za ka iya sa masa dala 10, za ka iya dinga shiga kasuwa da dala ɗaɗɗaya, dala ɗaɗɗaya, dala ɗaɗɗaya. Dala ɗaɗɗaya nan za ka iya trade da ita sau 2 sau 3. Idan har ka koyi strategin yadda ya dace, insha Allahu za ka dinga samun kuɗaɗe sosai da sosai. Misali, a yanzu idan ka shiga kasuwa da dala ɗaya, daidai yake da za ka samu 0.8 ko 0.9. Me yake nufi? Za ka samu kuɗin da ya haura rabin dala ɗaya. Idan ka yi trade sau 5 a rana, za ka samu wannan 0.9 ɗin times 5, kaga yana baka wajen dala 4 kenan a rana. Idan kai trading da dala 10 ka samu dala 9. Idan kai trade a rana sau 10 kana da dala 90. Dala 90 meye ka rasa dan uwa? To dole ne fa sai ka mai da hankalinka guri daya, ka nutsu ka koyi wannan strategy din, domin kai ma ka rika yin trading da dala 10 nan kana samun a lot of kuɗaɗe a cikin kasuwa. Kai ma zan so ka zamo ɗaya daga cikin mutanen da suke samun kuɗaɗe a cikin kasuwa, kuma suke alfahari da wannan kasuwanci, wanda gaba su ma za su iya gina 'yan uwansu da abokansu akan wannan harka ta kasuwanci ta QTEX wato
QTest broker. Na bar ku lafiya, bye bye. Baka manta cewa za ka ɗauki wannan namba